mallaki na kaina. Ke kike faranta min rai shi idan na yi shi, dole ne ya banki kaina ke gudana baki. Me zai hana ni na kare hakin ki ban ganin shi, na baki kaina ke ta daban cikin suwaye. A zuciyata banda kamar ki har a raina. Azuga ki baki dauka su kawaye na ki sun tsane ni, sun ce da ke ki bar ni, duba kalar ki babu raini. Wai kyawun ki ma daban ne, ba su bidar da ke su ganni. Rayuwa da ke na tsara, san ki a zuciya shige ni. Ke za ki fidda ni halin da nake ciki kina jina. Kula da ke bani bari ko me suke ta shiryawa, a gari ni zana jure nasara ta ce akan kina zuwa. Jinyar masoyi ba sauki ni ƙaunar ki bani denawa, zama da ke amana ce bani bari ki sha wuyatawa. Ina da tanadi babba baki bai faɗo a guna. Akwai dalili to ku sani akwai dalili. Santa kai ni gida mu je ga abbanki, zanne ne su gane ni kin ga da ke tafai ina sanki. Baiwa ta Allah ne kanki na zauce bani so a rena ki. Yan gulmakar su dena ni a gare ni bani canja ki. Ita za ta sani nai bacci ba ta bidar a dinga damuna. Na zance na daga zuciya da bakina, yana taba min sansan jiki kina jina. Saboda ke ma na toshe kunnuwana, ba zan bari ba ke na bida uwa ga 'ya'yana. Ina kiɗin ne ko yaushe ki gane zance na.